To albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato Sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato fim nashi ko kuma in ce wannan series ɗin nashi mai suna Sanda, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna Sanda. Duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan shiri mai suna Sanda, ba a lokacin aka dawo haska shi ba, domin ya jima sai yanzu aka dawo wato haska shi. Duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na Sanda ba kamar da ba ne. Duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai, wanda kai kana ganin wannan shiri na Sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau. Duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na Sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda a wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya ƙayata wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na Sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na Sanda. Sai yanzu haka ya dawo, kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan Sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato ƙayataccen shiri tallan sa ya saki, wanda ya kasance ya sake sa ne akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata ya cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na Sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai na tabbata ya cewa Sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar dawa. Duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da Sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da Sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an saki abubuwa kala daban-daban a wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda. Wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na Sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na Sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na Sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai kuwa danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai aka kasance ma'aboci kallon shirin wato Sanda, na tabbata ya cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kuma na tabbata ya cewa ba za ka fita ba tare da ka yi mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke ɗaurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kallon Sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na Sanda, wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin. Mun gode, sai mun ƙara haɗa da ku a cikin wani sabon aiki. Albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato Sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato fim nashi ko kuma in ce wannan series ɗin nashi mai suna Sanda, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna Sanda. Duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan
shiri mai suna Sanda ba a lokacin aka dawo haska shi ba domin ya jima sai yanzu aka dawo wato haska shi. Duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na Sanda ba kamar da bane. Duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai wanda kai kana ganin wannan shiri na Sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau. Duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na Sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda a wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya ƙayata wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na Sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na Sanda. Sai yanzu haka ya dawo, kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan Sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato ƙayataccen shiri tallan sa ya saki, wanda ya kasance ya sake sa ne akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata da cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na Sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai na tabbata da cewa Sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar dawa. Duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da Sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da Sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an saki abubuwa kala daban-daban a wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda. Wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na Sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na Sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na Sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar kararra, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai kuwa danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar kararra, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai ka kasance ma'aboci kallon shirin wato Sanda, na tabbata da cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa ba. Sannan kuma na tabbata da cewa ba za ka fita ba tare da kai mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke daurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kallon Sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na Sanda, wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin. Mun gode, sai mun ƙara haɗa ku a cikin wani sabon aiki. Albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato Sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato fim nashi ko kuma in ce wannan series ɗin nashi mai suna Sanda, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna Sanda. Duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan shiri mai suna Sanda ba a lokacin aka dawo haska shi ba, domin ya jima sai yanzu aka dawo wato haska shi. Duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na Sanda ba kamar da bane. Duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai, wanda kai kana ganin wannan shiri na Sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau. Duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na Sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda a wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima.
Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya kayata wannan shiri wato na sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na sanda. Sai yanzu haka ya dawo, kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla, ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato kayataccen shiri tallan sa ya saki, wanda ya kasance ya sake sa ne akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata da cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai, na tabbata da cewa sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar da ba. Duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an sake abubuwa kala daban-daban a wannan kayataccen shiri wato na sanda. Wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar kararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar kararrawa, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai aka kasance ma'aboci kallon shirin wato sanda, na tabbata da cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar kararrawa ba. Sannan kuma na tabbata da cewa ba za ka fita ba tare da ka yi mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke daurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kallon sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na sanda, wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin. Mun gode, sai mun ƙara haɗa da ku a cikin wani sabon aiki. Albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato fim nashi, ko kuma in ce wannan series ɗin nashi mai suna sanda, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna sanda, duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan shiri mai suna sanda, ba a lokacin aka dawo haska shi ba, domin ya jima sai yanzu aka dawo wato haska shi, duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na sanda ba kamar da bane, duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai, wanda kai kana ganin wannan shiri na sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau, duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda a wannan shiri wato na sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya ƙayata wannan shiri wato na sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na sanda. Sai yanzu haka ya dawo, kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla, ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato ƙayataccen shiri tallan sa ya saki,
wanda ya kasance ya sake sani akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata da cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na Sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai na tabbata da cewa Sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar dawa. Duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da Sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da Sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an sake abubuwa kala daban-daban a wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda. Wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na Sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na Sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na Sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar kararwa, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai kuwa danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar kararwa, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai aka kasance ma'aboci kallon shirin wato Sanda, na tabbata da cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar kararwa ba. Sannan kuma na tabbata da cewa ba za ka fita ba tare da ka yi mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke daurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kallon Sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na Sanda, wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin. Albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato Sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato fim nashi, ko kuma in ce wannan series din nashi mai suna Sanda, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna Sanda. Duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan shiri mai suna Sanda, ba lokacin aka dawo haska shi ba, domin ya jima sai yanzu aka dawo wato haska shi. Duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na Sanda ba kamar da bane. Duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai, wanda kai kana ganin wannan shiri na Sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau. Duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na Sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda a wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya ƙayata wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na Sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na Sanda, sai yanzu haka ya dawo. Kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan Sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla, ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato ƙayataccen shiri tallan sa ya saki, wanda ya kasance ya sake sani akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata da cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na Sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai na tabbata da cewa Sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar dawa. Duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da Sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da Sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an sake abubuwa kala daban-daban a wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda.
wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai kuwa danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai ka kasance ma'aboci kallon shirin wato sanda, na tabbata da cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa ba. Sannan kuma na tabbata da cewa ba za ka fita ba tare da kai mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke daurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ci gaba da kallon sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na sanda wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin. Albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato fim nashi ko kuma in ce wannan series din nashi mai suna sanda, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna sanda, duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan shiri mai suna sanda ba lokacin aka dawo haska shi ba, domin ya jima sai yanzu aka dawo wato haska shi, duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na sanda ba kamar da bane, duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai wanda kai kana ganin wannan shiri na sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau, duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin dan sanda a wannan shiri wato na sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya ƙayata wannan shiri wato na sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na sanda, sai yanzu haka ya dawo. Kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato ƙayataccen shiri tallan sa ya saki, wanda ya kasance ya sake sa ne akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata da cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai na tabbata da cewa sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar dawa, duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an saki abubuwa kala daban-daban a wannan ƙayataccen shiri wato na sanda. Wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai kuwa danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai ka kasance ma'aboci
kallon shirin wato Sanda na tabbata ya cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma na tabbata ya cewa ba za ka fita ba tare da kai mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke daurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kallon Sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na Sanda wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin. Albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato Sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato film nashi ko kuma in ce wannan series din nashi mai suna Sanda, wanda in ba kuma ta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna Sanda. Duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan shiri mai suna Sanda ba a lokacin aka dawo haska shi ba, domin ya jima sai yanzu aka dawo wato haska shi. Duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na Sanda ba kamar da bane. Duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai wanda kai kana ganin wannan shiri na Sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau. Duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na Sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda a wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya ƙayata wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na Sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na Sanda. Sai yanzu haka ya dawo, kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan Sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato ƙayataccen shiri tallan sa ya saki, wanda ya kasance ya sake sa ne akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata ya cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na Sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai na tabbata ya cewa Sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar dawa. Duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da Sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da Sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an sake abubuwa kala daban-daban a wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda. Wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na Sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na Sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na Sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai kuwa danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai aka kasance ma'aboci kallon shirin wato Sanda, na tabbata ya cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma na tabbata ya cewa ba za ka fita ba tare da ka yi mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke daurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kallon Sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na Sanda, wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin. To albishirinku wato makallata wannan ƙayataccen shiri mai suna wato Sanda. Dadi Hikima dai ya ƙara dawo muku da wannan wato film nashi ko kuma in ce wannan series din nashi mai suna Sanda, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci sun tafi hutu, wanda a wancan lokaci wato cikin azumi
Dadi Hikima ya yi sanarwa akan cewa zai tafi hutu, amma insha Allah nan ba da jimawa ba zai dawo. So an ji an ɗan yi gyare-gyare ne, sannan an ji an ƙara yin shirye-shirye ne a cikin wannan ƙayataccen shiri wanda aka sani da suna Sanda. Duba da ganin cewa wato lokacin da Dadi Hikima ya ce za a ci gaba da haska wannan shiri mai suna Sanda, ba lokacin aka dawo haska shi ba, domin ya jima, sai yanzu aka dawo wato haska shi. Duba da ganin cewa an ɗan yi gyare-gyare a cikin wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda, wanda an kuwa duba za ga cewa yanzu haka tsarin da aka yi wa wannan shiri na Sanda ba kamar da ba ne. Duba da ganin cewa gaskiya yanzu an zuba sababbin jarumai wanda kai kana ganin wannan shiri na Sanda kai ka san cewa zai fi na da kyau. Duba da ganin cewa yanzu haka an sa Adam A Zango a cikin wannan shiri na Sanda, wanda kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda a wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba wannan shiri ya kasance shiri ne na wannan ƙayataccen jarumin kuma sanannen jarumin wanda aka sani da suna Dadi Hikima. Dadi Hikima ya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya ƙayata wannan shiri wato na Sanda, wanda in ba ku manta ba a wannan lokaci an tsaya ne a wajen da wato ake kashe mai mata, wanda ya kasance cewa a wannan lokaci ne ya yi sanarwa cewa zai tafi hutu. Bayan haka kuma ya ce nan da sati biyu zai dawo, wanda ya kasance kuma a cikin sati biyun bai dawo ya fara haska wannan shiri na Sanda ba, wanda har ma mutane wato sun fara mantawa da wannan fim na Sanda, sai yanzu haka ya dawo. Kuma na tabbata ya cewa yanzu haka da aka saki wannan tallan Sanda, na tabbata ya cewa ka kalli wannan talla, ko kuma in ce kin kalli wannan talla. Idan ma baka kalla ba, wato Dadi Hikima ya saki wannan wato ƙayataccen shiri tallan sa ya saki, wanda ya kasance ya sake sa ne akan manhajar YouTube ɗinsa, wanda sunan manhajar YouTube ɗinsa ya kasance Dadi Hikima. In dai ka je YouTube kai sacin ɗin wato Dadi Hikima, insha Allah na tabbata da cewa za ka ga wannan wato talla da ya saki na Sanda, wanda ya kasance za ga cewa akwai Adam A Zango a cikin wannan shiri, kuma Adam A Zango ya fito ne a matsayin ɗan sanda. Kai na tabbata da cewa Sanda ya zo da sabon salo wanda fim ɗin ba kamar dawa. Duk da dai idan ko duba za ku ga cewa da Sanda fim ne wanda yake matukar yin kyau sosai da sosai, sannan kuma ana ji da fim din a nan arewacin Najeriya. To a zahirin gaskiya yanzu haka kyan da Sanda yake gaskiya zai iya wuce na kwanakin baya, duba da ganin cewa an sake abubuwa kala daban-daban a wannan ƙayataccen shiri wato na Sanda. Wannan shine yake ƙara tabbatar min da cewa wato wannan shiri na Sanda lalle a wani lokaci sai ya fi wancan lokaci wato birge mutane, duba da ganin cewa Dadi Hikima ya tsaya ya ƙara zuba kuɗaɗe a cikin wannan shiri da yake haskawa na Sanda, domin yanzu haka yana kashe makudan kuɗaɗe wajen ganin cewa ya haska wannan shiri na Sanda. Na tabbata da cewa idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, na tabbata da cewa za ku danna mana wannan alamar nan da aka sani da suna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka da ke kan manhajar YouTube. Na tabbata da cewa in dai kuwa danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, to hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Na tabbata da cewa in dai aka kasance ma'aboci kallon shirin wato Sanda, na tabbata da cewa ba za ka fita daga cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abdul Top TV ba tare da ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kuma na tabbata da cewa ba za ka fita ba tare da kai mana sharing din wannan bidiyo da ma dai sauran wayan da muke daurawa ba zuwa group din da kake da su na WhatsApp da kuma na Facebook. Ku ci gaba da kallon Sanda, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirin nan na Sanda, wanda insha Allah ba zai jima ba zai fara haska shi, wanda a yanzu haka ya riga ya saki tallan shirin.